أمتي يقولها شفاعة أنالها. A cikin book of Matthew chapter 10 verse number 5 to 6 an rubuta me aka rubuta aka ce this 12 Jesus sent put and commanded them, ya kafa musu doka kuma ya umarce su. Wacce ce dokar? Menene umarnin da ya musu? Yace go not into the way of the Gentiles and into any city of the Samaritans. Enter ye not, but go rather to the lost sheep of the house of Israel. Ita ku tafi kawai iya gurin batattun tumaki na gidan annabi Yakuba. Kaga wannan aya ta tabbatar ba aiko shi gare ka ba aiko shi gare ni ba. To bai bar duniya ba. Sai da ya tabbatarwa da al'umma mabiyansa Allah zai aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda saƙonsa zai game dukkan duniya da halittar Allah baki daya. A cikin book of John chapter 16 verse number 7 to 9 yace nevertheless I tell you the truth, it is expedient for you that I go away. Ya fi sauki cewa na kau in tafi, for if I go not away, domin in ban kauna barku ba, the comforter will not come unto you. جئتنا نورا مبينا. Wannan amintacce mai sa nutsuwa ba zai zo gare ku ba. But if I depart, I will send him unto you. Yace amma da zaran na kauna tafi zan turo muku shi, ma'ana shine wanda za a aiko gare ku. A verse 8 yace and when he is to come, he will reprove the world of sin and of righteousness and of judgment. Yace a yayin da yazo shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Yace he will reprove the world of sin. Shine wanda zai daidaita duniyar zunubi, duniyar sabo da ta biyayyar Allah, and of righteousness and of judgment. Zai kuma tabbatar da aikata daidai da yin hukunci na adalci. أمتي يقول هذا يوم القيامة. أمتي يقولها شفاعة أنالها.